la yakaduna yafqahuna qawla, maganganun da zulkarnaini da jama'arsa suke yi ba sa iya fahimta sai da nune sai da kwatance wata rana zulkarnaini yayi rangadi, yayi gabashin duniya, yayi yammacin duniya, yayi kudu, yayi arewa, duk inda ya bi gyara yake. A cikin tafiyarsa sai yayi kicibis da wasu mutane. إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا فأتبع سببا zulkarnaini Allah ya ce sai ya dauki wata hanya hatta idza balaga baina saddain, har sai da ya kai tsakanin waɗansu duwatsu guda biyu, waje da min dunihima qauman, sai ya samu waɗansu mutane a wajen suke rayuwa, la yakaduna yafqahuna qawla, su kuma waɗannan mutanen suna wani irin yare ne, waton la yakaduna yafqahuna qawla, maganganun da zulkarnaini da jama'arsa suke yi ba sa iya fahimta sai da nune sai da kwatance jama'a kuna fahimta? Kamar shugaban kasa ne ko gwamna ya fita rangadi yana tafiya sai ya je taras da wani kauye a wani lungu, to yana cikin wannan tafiyan hatta idza balaga bainas saddain, ya isa tsakanin waɗansu duwatsu biyu, waje da min dunihima qauman, sai ya samu waɗansu mutane suna rayuwa a gun, la yakaduna yafqahuna qawlan, ba su iya fahimtar bayanai da maganganu da zulkarnaini yake yi, saboda haka aka hada da kwatance da komai. Qalu ya zulkarnaini, suka ce mishi ya zulkarnaini, inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi, ya'juju da ma'juju suna mana mugun barna a bayan kasa, ta bayan dutsen nan suna shigowa su kashe mana jama'a, su lalata mana dukiyarmu, su mana mugun barna, su tsallaka, kuma gobe ko jibi sukan shigo. Yanzu tun da sun ga shugabansu ba dole su gaya mishi ba? Inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi, suka ce ya'juju da ma'juju suna mugun barna a bayan ƙasa, suna mana kisa mai muni, suna lalata mana dukiya, suna lalata mana amfani. Fa hal naj'alu laka karjan, suka ce ba ma sanya maka wani haraji ba, ma'ana ba ma yanke wani kuɗi mu tara mu baka ba, ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, akan ka mana toshiya tsakanin mu da su yadda ba za su iya shigowa inda muke ba, a yi wani aiki a gine tsakaninmu da su yadda ba za su iya shigowa suna kashe mu suna mana barna ba. Kala sai ya ce musu ma makkanni fihi rabbi khair, ya ce abinda Allah ya bani shine mafi alkhairi, ya ce na fi karfin in karbi abu a hannunku kafin na muku aiki. Ai malam in mai mulki ya san Allah to shi kenan ya huta. Kala ya ce ma makkanni fihi rabbi khair, ya ce abinda Allah ya bani, damar da Allah ya ban a duniya, ya ce shi ne mafi alkhairi akan abun hannunku, ya ce amma na wuce in karbi kuɗi a hannunku. Yau fa titi da a yi, shi wadda ya ba da aikin titin shi ma akwai kasonsa a titin. Ai an ji kunya. Duk aiki da zaka ga an yi ma al'umma illa man rahimallah, duk aiki da zaka ga an yi ma al'umma illa man rahimallah, to masu ba da aikin su ma akwai percentage ɗinsu a cikin aikin. Ya ce musu ma makkanni fihi rabbi khair, ya ce abinda Allah ya bani
damar da Allah ya bani ita ce mafi alkhairi fa'inuni bi quwwatin yace ku taimaken da karfinku ma'ana kuma ku shigo ayi aikin da ku to kaga su matalakawan haka ne yanzu wani kwalbatin kofar gidansu shi ma yana jira gwamnati ne ta zo ta kwashe musu ga katti a cikin gidansu sun bi mutum 10 su ba za su iya zuwa su kwashe ba wannan kuma wauta ne da rashin sanin rayuwa yace to ku zo ku sa karfinku aj'al bainakum wa bainahum saddan zan toshe tsakaninku da shi tsakaninku da su ya daidaita ya sa karafa ya toshe tsakanin wannan dutsen da wannan dutsen inda suke biyowa su hauro su shigo ko ta ina ya toshe atuni zubar alhadid yace ku kawo mun guntayen karafa hatta idza ja'alahu haka ne hatta idza ja'alahu naran yasa wuta aka yi zuga-zugi aka gasa su atuni ufrik alaihi qitran ya har hada su sai aka zuba ruwan dalma a kansu ba an kama su ba kenan da haka yasa ya toshe ko ta ina bayan ya gama yace fa masqa'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqaban yace ba za su iya haurowa ba kuma ba za su iya huda shi yace musu to sai wata rana to haka ne to kaga irin yadda su karuna da su fir'auna suka yi nasu na zalunci kaga irin yadda su annabi Suleiman da su Zulkarnaini suka yi nasu na adalci duka biyu Allah ya buga misali akwai wansu da Allah ya bada misalin su a cikin suratul kafi abokai ne guda biyu ɗaya ya kafirce ma Allah ya butulce to yana da kuɗi wannan sai ya kwashe shi har ya kai shi zuwa ga kafirce ma Allah wata ran suna magana da abokinsa abokin ko yayi maganan da bai ji daɗi ba ne ya ce mishi zan walakanta ka shine wadrib lahum masalan rajulaini مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا الله يا مشي أرزكي غاغارمر أرزكي تانيان غونكينسا dabinai inabi wadatattun ruwa komai ya kama ƙasa wata rana suna magana da abokinsa wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara yace mishi na fi ka karfi na fi ka dukiya na fi ka wadata na fi ka jama'a ina da wadda za su walakanta ka